Ni ina ga 'yan Nijar ce ni, daga Nijar na fito, a Nijar aka haife ni, to na ga bai kamata a ce in ɓoye asalina ba. Amma ina alfahari da Najeriya gaskiya saboda Najeriya ce tushen ɗaukakata. Na yi godiya a gare ku masoyana. Girma girma Allahu shi ne mai girma. To sunana Binta Labaran wacce aka fi sani da Fati Nijar mawaƙiyar Hausa. Akalla na kai shekara 20 ina waƙa. Gaskiya ba waƙa ta kawo ni Najeriya ba, wato na zo ziyara ne a gurin yayata da take aure a nan Najeriya a Kano. A nan ne da aka ban shawara ina son fara waƙa, shine na fara na gwada sai na ga zan iya. Daga nan kuma sai Allah ya yi da abinci na cikin waƙa da kuma sai na fara kuma alhamdulillah sai kuma zama ya kama ni a Najeriya. Ga waƙar fim na fara kuma gaskiya tunda na yi waƙar nan dai gaskiya ba sake jin ta ba har yanzu. Al'amarin Hassan yana ban mamaki, kyan ɗabi'arka ne ya sani ni ƙaunarka. Haka waƙar take. Bai da sarisi da sharfi ne muka fara waƙa gaskiya. Tunda na yi ta gaskiya ban sake jin ta ba har yanzu. Kuma abin da ya sa na riƙe waƙa saboda waƙa ta ce ta farko. Na sha wahala gaskiya kafin yi waƙan nan saboda ban taɓa yin waƙa ba sai ita ce ta farko. Shi yasa ba zan manta da ita ba. Waƙa ta farko wacce duniya ta sani da ita shine girma girma. Amma kafin girma girma na yi waƙoƙin fina-finai. To waƙoƙin ne na haɗa haka daban-daban haka na haɗa kiɗa ɗaya sai na yi waƙar girma girma. Ita ce waƙa ta farko zan iya cewa ta fito da ni har aka sani. Na yi godiya a gare ku masoyana. Girma girma Allahu shi ne mai girma. Mu riƙe amana mu kwaikwayon halin manzan Allah. Ni ina ga 'yan Nijar ce ni, daga Nijar na fito, a Nijar aka haife ni, to na ga bai kamata a ce in ɓoye asalina ba. Shi yasa na fito na nuna cewa ni 'yan Nijar ce, kuma a haka aka karɓe ni, a haka kuma nake har yanzu. Amma ina alfahari da Najeriya gaskiya saboda Najeriya ce tushen ɗaukakata da samun nasarori na, shi yasa nake alfahari da Najeriya sosai. Gaskiya ina alaƙa sosai da 'yan Nijar, kuma ina da masoya sosai a Nijar sosai ma, na san wannan. Waƙar Nijar da Najeriya, tun da muka taso dai ana gaya mana cewa tsakanin Nijar da Najeriya duka ɗaya ne, kuma mawaƙan da suka shuɗe sun tabbatar da hakan cewa Nijar da Najeriya ɗaya ne, kuma sannan shugabannin Nijar da Najeriya suna da alaƙa sosai. Wannan dalili ne yasa ni ma na ce to bari ma in nuna cewa haka ɗin ne, kuma ga ni a Najeriya ana girmama ni, ana mutunta ni, ana karrama ni sosai. To wannan dalili ne yasa na yi waƙar Nijar da Najeriya. Nijar Najeriya masoya makusanta, Nijar Najeriya alaƙa ba cuta. A cikin waƙoƙi na gaskiya na fi son waƙar yabo da na yi, wadda ita ce ta farko waƙar yabo na ya Rasulallah ɗan Amina Fiyayye, amma kuma dai bakan danniya ta ita ce girma girma wacce mutane suka fi so. Amma ni na fi son waƙar ɗan Amina Fiyayye. Ya Rasulallah ya Habiballah ɗan Amina Fiyayye a gaida kai manzona. To gaskiya na je gurare, na je Chadi, na je Cameroon, na je Benin, na je Burkina Faso, kuma na je Faransa, haka dai gaskiya na je ƙasashe dai haka dai akan waƙa. Idan na fito ana Fati Nijar, ana girmama ni, ana mutunta ni, gaskiya ina jin daɗin wannan. So na san waƙa ce ta sa ake min haka. So gaskiya ina farin ciki sosai idan na ga haka. Gaskiya na taɓa yin wani fim wato Sakatariya, kuma na yi ne in gwada an gani zan iya fim ko ba zan iya ba, ko na ga na yi ƙoƙari, amma dai gaskiya fim ɗin bai fito ba har yanzu. Zan sake shi dai nan gaba insha Allah. To sirrukan gaskiya zan ce suna da yawa, amma dai sirri na farko shine wato ka riƙe iyayenka, kuma ka mutunta su, ka karrama su, misali ka me zan ce ne irin
irin ka san girman su, ka riƙe su da daraja, ka kyautata musu, wannan shine sirri na gaskiya. Amma kuma akwai sirri na irin kamar ɓangaren waƙa, ko kuma kamar updates, kamar irin sabunta abubuwa. Duk lokacin da zamani ya zo ka bi shi, kar ka zauna a guri ɗaya a kowane lokaci yadda kake da haka kake yanzu. Shi ma ya taimaka min gaskiya wajen har yanzu ana jin waƙoƙi na saboda ina sabunta abubuwa sosai. Waƙar ne ta baya bayan ita ce Fatima Fati. Wacce na yi kwanan nan, wacce ba ta fi wata ɗaya ba da na yi ta. Fatima, Fati, Fatima, Fatiti, kar ku damu Nijar zani je. In dawo Fatima. Wannan ita ce waƙa ta ƙarshe da na yi. To gaskiya dai bani da burin a ce in ci gaba da waƙa har ƙarshen rayuwata. Amma dai in ya kasance zai zama ƙaddara ta ce hakan, to ina maraba da ita. Amma dai ban da waƙa gaskiya ana da wani program da nake, ko kuma wani business da nake haka a gefe. So amma bana tunanin zan ci gaba da waƙa har nan da shekara 20 ina waƙa. Kuma dai baka bari da wani dalili ba, wataƙila in shekaru suka cin maka za ka iya dainawa. So wannan shine dalilin dai har yanzu dai gaskiya ban sa rana ba daina waƙa ba.